Allah sarkin iko, buwaye gagara misali. A bidiyon yau zan nuna muku wasu gurare a duniya waɗanda aka ittifaƙin wannan guraren babu gravity a gurin, wato abin da ake kira gravitational force a kimiyyance. A Hausa, ƙarfin maganaɗisu. Wani ƙarfi ne wanda yake iya dawo da abu ƙasa. Wato misali, wannan mic ne a hannuna, yayin da na saki wannan mic ɗin dole zai faɗi ƙasa kamar yadda kuka gani. To wannan ƙarfin na gravitational force shi yake iya jawo shi ya faɗo ƙasa. Ɗaliban da suke ɗaliban kimiyya wato na science za su fuskanci abin da nake nufi, wanda ma kuma ba ɗaliban science ɗin ba na san insha Allah a bayanin da nayi in muka shiga za su ƙara fahimtar me nake nufi. Wato yana daga cikin buwaya ta Allah subhanahu wata'ala da yake aje mana wasu ayoyi don su ƙara mana imani. Za ku ga a cikin wannan bidiyon za ku ga wani guri nan ruwa ne yake fitowa daga dutse, amma kuma za ku ga wannan ruwan ba wai ƙasa yake zubewa ba, sai dai ruwan yana yin baya ne, saboda wannan ƙasan gurin babu wannan gravity, wato ƙarfin maganaɗisu ba zai irin jawo shi ba ya zubo ƙasa, saboda babu shi a gurin kwata-kwata. Za ku ga bayan shi kuma akwai kuma wani guri gashi nan, za ku ga mota ce take dawowa baya. Wato shi gurin yana daga cikin guraren da a duniya aka gano babu wannan gravity ɗin, don haka mota in ta tsaya a gurin za ta ringa dawowa baya ne, matuƙar direban bai taka mata birki ko kuma ya danna mata total ba, to za ta tsaya ne a inda take. So wannan yana daga cikin shi ma gurin da aka ittifaƙin akwai rashin gravity a gurin. Sannan za ku ga nan gurin ma za ku ga wani dutse nan, dutsen shi baya sama kuma baya ƙasa. Alamun gurin babu gravitational force ɗin nan da zai iya zuƙo wannan dutsen ya faɗo ƙasa. Don haka wannan gurin shi ma yana cikin guraren da babu gravitational force a duniya. Shi sa za ku ga dutsen shi ba a sama ba kuma shi ba a ƙasa ba. Sannan ga wani guri nan shi ma da aka gano daidai wajen wani dam, inda idan ka zuba ruwa ko da daga jarka ne, za ku ga ruwan yana komawa baya maimakon ya zube, saboda babu gravitational force inda zai zuƙo wannan ruwan ya zubo. Sannan kuma za ku ga wani guri nan shi ma kamar an ma yi gida a gurin haka. Za ku ga mutane suna gwada wai za su faɗo, amma za ku ga ba su faɗowa saboda babu gravity da zai faɗo da su. Gravity ne yake sawa idan ka duro daga guri ka iya faɗowa, ko kuma in kai yunƙuri haka za ka iya kifawa, amma in babu shi to babu yamma za a kai kifa, saboda shi yake ba da damar abu ya sauko. Wannan duk yana cikin buwaya da iko da Allah yake so ya nuna mana, ya ƙara mana imani. Da fatan muna roƙon Allah ya ƙara mana ƙarfin imani, Allah kuma ya bar mu a musulunci, Allah ya sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.